Tofa yau dai 'yan majalisar dattawa House of Reps sun yi babban kamu sun samu sun yi zama da gwamnan babban banki Godwin Emefiele. A takaice dai tsohon kuɗi ba zai taɓa expire ba, ma'ana wa'adin kuɗi an ma cire shi baki daya. Duk sanda ga dama idan kana da tsohon kuɗinka za ka kai shi banki ka mai da shi, amma ba za a iya kasuwanci da shi ba. Iyakaci idan kana da shi a ajiye ka je kai shi banki a canja maka shi amma sa ma kuɗin account ɗinka. Kamar yadda aka saba, rayukan mutane sun bambanta sosai game da wannan sabon tsari. Wasu suna farin ciki, wasu kuma suna farin ciki da kuma ɗanɗanon bakin ciki, wato farin ciki bakin ciki, wasu kuma suna bakin ciki sak. Masu farin ciki suna ganin da cewa yanzu hankalin a kwance zaka je kai kuɗinka banki ba wanda zai saka maka wani wa'adi. Masu bakin ciki na farko kuma suna ganin su sun gama bin doka, sun ɓata lokacinsu, kuma da ƙarshe wanda ba su bi doka ba kuma su zo su ci banza. Kaɗan daga cikin manufofin wannan tsarin shine a rage siyan ƙuri'un mutane, sannan a kama ɓarayin da suka kama sace kuɗin jama'a suka ajiye a gidansu. In dai aka cire dokar su sun ci banza kenan. Wasu magani suke yi, to me amfanin ma canja kuɗin? Kawai dai an ɓata kuɗin Najeriya an canja kuɗin nan ne, domin ta farko kamata ya ce an mai da transfer kuɗin online sannan a rage limit idan ma limit ɗin za a rage. Wasu suna ganin da cewa dama duk dokar da aka saka a Najeriya lokaci ne za a bincike ta ko a daina amfani da ita. Wasu kuma suna ganin da cewa wannan jifan da aka yi a garin Kano shi yasa aka zo aka janye wa'adin nan. A ƙarshe dai gwamnan banki a wajen taron da aka gaice shi ya ƙara maimaitawa da cewa shi ba yana kawo wannan tsarin bane ba domin ya muzanta, ya kawo shi domin amfanuwar talakawa da kuma tattalin arzikin Najeriya, ba wai don aljihun shi ba ko kuma don wani abin duniya. We're doing this for the good of Nigerians. We're doing this so the Nigerian economy can be better than it is today. To dai kun ji, wani ra'ayi ne ya fi zama daidai da naku dangane da wannan batu? Allah ya samu dace. Wata sabuwar doka da ta fito kuma shine an ba wa bankunan Najeriya umarni da kada su kuskura su biya duk wanda ya shiga cikin banki cire kuɗi da sama da naira 100, 50, 20 ko kuma naira 5 ko kuma naira 10. Ma'ana idan ka je zaka ciro 200,000 za su iya biyan ka gaba ɗaya 200,000 nan da naira 5 kuma ba su saba doka ba. Sun ce sun yi haka ne domin su karfafawa ko kuma su karfafawa duka wani customer na kowane banki domin ya ci gaba da amfani da online banking da kuma order channels na transaction. Sannan kuma su magance waɗannan customers da suke shiga bankin suke takura musu, suke cewa sai sun ba su sababbin kuɗaɗe. Wannan fa umarni ne da bankers committee suka ba wa kowane banki na Najeriya da kada su ƙara biyan mutum da naira 1,500 ko naira 200, abin da ya naira 100 zuwa ƙasa za a dinga biya da shi. Ban gama tattara ra'ayikan mutane akan wannan doka ba, amma me ra'ayinku dangane da wannan doka? Allah ya samu dace. Kamar da ku sani, Baba Buhari ya zo garin Kano ɗazu, abubuwa da yawa sun faru. Kowa ya sani, a wannan bidiyon za mu tattauna su ɗaya bayan ɗaya. Na farko, Baba Buhari ya buɗe project ɗaya har guda 9 a garin Kano, wanda waɗannan project ɗin ba ƙaramin ci gaba za su kawo mutanen Kano ba, arewacin Najeriya da kuma Najeriya baki ɗaya. Na farko, $10 million Hafsat Ganduje Cancer Center. Wannan center ce za ta dinga ba masu larurar kansa kulawa kamar yadda ake basu a ƙasar waje. Tana ɗauke da kayan zamani sannan babu kamar ta a Najeriya. Na biyu, Skill Acquisition Center, wajen da za a koya wa matasa kowa da kowa ya zo ya koyi sana'o'in dogaro da kai, harkokin technology ne da kuma abubuwan da ya kamata a rike. Na uku, Dry Inland Port Authority. Wannan wajen ba ƙaramin taimaka 'yan kasuwar jihar Kano zai ba. Domin tun da bamu da teku a arewacin Najeriya, idan kayan ka ya shigo ta ruwa ya sauka a Lagos, an yi connecting din shi tun daga Kano zuwa Lagos, kai tsaye za a sako ma kayan ka a jirgi ya kawo maka shi har garin Kano. Na gaba, $18 million 10 megawatt solar plant. Shi ma wannan solar plant din Najeriya babu kamar shi. Sai kuma 10 megawatt ga power plant, wanda shi ma duk domin ya taimaka wajen kawo ta a Kano. An buɗe Darmanawa Family Homes. Sai kuma data center mai 41 terabyte memory, 2.2 petabyte storage capacity. Sai kuma flyover Hotoro hawan jinin 'yan Kaduna, gwamnan ku ya kasa muku ita muna miya mana. Sai kuma a ƙarshe an buɗe England Chamber. A taƙaice dai waɗannan abubuwan da aka buɗe za su ne kawo aikin yi da kuma rage zaman banza a arewacin Najeriya, ba ma iyaka Kano ba. Za su taimaki tattalin arzikin Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Sannan kuma duka abubuwan da ke cikin waɗannan gine-ginen first class abubuwa ne da ake amfani da su a zamani a duk ƙasashen da suka ci gaba a duniya. Fatan mu dai Allah sa shugabannin da su karɓi mulki a hannun su iya rike waɗannan abubuwan. Allah ya sa mu dace.